Ku yi aiki ku tara lada, imani ya zauna a jikinku tun kafin mutuwar da an tara da muku ita za ta zo. Amma wallahi mutumin da namiji ko mace yau a garin ka rage yayi sakaci har mutuwa ta zo masa ba imani, to yayi asarar rayuwa, ya bai ganganci sosai ba. Wallahi tunkarin lahira ba imani, ka tunkari lahira ba aiki mai kyau, ka yi ganganci kuma ita ma